ni baya da taku zaki gefen hannun da hagunka Alhaji shiru ne. Fito da ita. gaban shi za ku dole ta Dama jiki. Wala. Tukunna mana. A sare miki kafa ki wa da kai. Tukunna. A ce ita zaki ne. Hajiyaran ma mai dauri. San me zan miki? Hukunci me zan miki kila ba ɗaya da kanki. Za a tsige miki kisan ki guda ɗaya ko kuma a sare miki hannu wanne kika zaɓa? Yaro kai min rai dan Allah. Kai min rai kai haƙuri. Amma ka ce sunanta? Ya haƙuri dan Allah. Dan Allah duk wani ke. Zan gaya mishi. Zan gaya mishi. Ya kawo kanshi inda nake. To idan ba haka ba idan na sake dawowa. In san kisan da zan muku. Ko jana'iza ba za a yi. Kai haƙuri. Kai haƙuri. Kika ƙara ba mu haƙuri da sassa. Wai wa'annan ma ba su san ko wace ce ni ba? Ni ce faran ma fa. Wata ji wai wa'annan kai wa'annan ƙananan ƙwari ne. Ai wallahi ƙaryarku ba za ku iya ba. Ƙaryarku ta sha ƙarya. Ni ce ramma mai dauri a cikin garin nan gaba ɗaya kowa ya san ni. Kai gaba ɗaya Najeriya. Wata ji wa'annan ƙananan ƙwari. Bashir ne yanzu da ce da daji ya ɗantu babu ga gida kula ba. Wannan zai ce ba daji. Wannan zai ce ba. Ko dan hallo. Da ta. Ina da ke kawai. Nora kawai. Pick up. Me ya ka sai ma action. Menene haka Suleiman? Inda wani abu ya faru da ni, me za ka ce? Haka ne wanda yake son ka, yake fadin yana kishin kanki, yake son matsala ya faru da kai, shi ne wanda yake son ka. Shi za ka tawo. Action. yawa bayan motar ne ka tsaya cikin bayan Okay, daga kafe mashin nan. Action. Menene haka Suleiman? Da Allah dan Baba za ka yi dawo ba, ganin sai. kanin ta kawo da na sani sun ɗin da za ta yi daban da wani sun ina dai yanzu an gama dai sun ɗin da za a ɗauka Baba kamar ka yi nesa da Baba Musa. Medium za ka yi ko? ba continuity ba ya ban yi nisa ba Na kusa da mu baba. aisha ina yake ya yake cikin ko kamu kame kama waya Roll. an gama Babu da mu tura na nan ga da yaren hindi sunanka mace ki zo a ce miki da yaren ki kuma ce ki faɗa magana cewa ki faɗa ba sadi da a ce ka san irin gwagwarmaya
fafatawa an taba Ya ba ba daga gun ba ma in Najeriya ba ce. da sai ka bani sunan shugaban masu Usama na sha wuya Ba abin da ya ba ɗaga ban taɓa sarewa ba Mai tsaron superstar da ni yana ta ba ba shi ba ce ba. Ba yaran ta ba. peji ɗaya take da su